أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين yau kuma biyu ga watan biyar shekara ta 2020 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da 9 ga watan Ramadana hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441 Allah ubangiji yayi mana jagoranci anan duniya da lahira Allah sa alqur'ani ya mana ya cece mu anan duniya ya cece mu a lahira tafsirin qur'ani mai girma na Ramadana yau zamu tashi a suratul tadafifi ne ko zamu tashi a suratul tadafifi aya ta farko kamar yadda Abdullah Hassan Lami da zai karanta mana menene Allah ya ce mana a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wailul lil mutaffifin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da maganan masu au innan kowane iri ne Allah ya fara ce wailul lil mutaffifin kalmar azaba mai tsanani ta tabbata akan al mutaffifina masu tauyewa inji Allah subhanahu wa ta'ala yace masu tauyewa sai yace alladina idza iktalu 'alan nasi yastawfu sai Allah ya dauko wasu misalai guda biyu wanda suka fi bayyana ga mutane wanda ake gane an tauye su ko ba a tauye su ba yace alladina su masu tauye wannan da kalman azaba ta tabbata akan su sune wayanda idza iktalu 'alan nasi idan za su auno amfani a wajen mutane za su saro wake ne gero ne dawa ne shinkafa ce kai kowane irin abin da za su saro a hannun mutane Allah ya ce yastawfun sai su cika kwano har ya wuce misari domin su ne za su saya su saro ɗan uwa musulmi kaji yanda Allah yake faɗan waɗansu mutane yastawfun sai su cika kwano wasu ma za su baza hannayensu guda biyu har su riki tsaba a bayan hannun hagu da hannun dama su kiba su juye wato don su samu riba da yawa to wa'annan mutane su ne Allah ke cewa kalmar azaba ta tabbata a kansu yace wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun wa idza kaluhum idan kuma mutane sun zo yanzu sun saro sun yi awu mummuna sun saro sun zo sun kasa yanzu mutane sun zo za su auna a wajen su kuma za su saya su kuma Allah yace wa idza kaluhum idan mutane sun zo su saya a wajen su kuma al awadanuhum ko za su yi awu a wajen su awu irin na su keli yukhsiruna sai su zo kuma suna tauye awun nan ƴan uwa musulmi sai su karkata kwano ko kuma su sa babbar yatsa a cikin kwano ta tare wani gu wato wanda tsaba za ta zauna wannan duk dai hikima ce ta masu awu su suka shi wanda suke karkatawa to Allah ya ce azaba mai tsanani in an tada kiyama ta tabbata a kansu to ko da Allah ya ce ga masu tauyewa sannan yayi misali ya dauko masu awu mudu wato kwano da kuma sikeli to tauyewan tana nan da yawa akwai adalci wato mai gida a gidansa ana so ya tsaye da adalci idan bai tsaye da adalci ba to yana daga cikin masu tauyewa sannan akan tauye sallah a hana ta haƙƙinta ko a yi wata abar wata dai ana tauye sallah dai ko kuma zakka ana ƙin badawa ɗan uwa musulmi to idan ka lissafa ibada irin wannan tauye wannan yana shiganta ta kowane ɓangare in mutum bai tsare ibada ba don haka ire-iren wa'annan duka kalmar azaba mai tsanani ta tabbata a kansu sannan akwai awun gona yana yiwuwa ka wajen gona ka zalunci wani ko da kunya ɗaya ce kana daga cikin mutaffifina ko awun yadi ne wato in ka tauye kana daga cikin mutaffifina ko awun fegi ne ka tauye kana daga cikin mutaffifina da ƴan uwa in ka dinga kirgawa abubuwan nan suna da yawa to masu irin wannan hali na zalunci dai Allah ya ce kalmar azaba mai tsanani ta tabbata a kansu ranar kiyama ɗin ta tsaya ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthu ala yazunnu ulaika wa'annan wancan mutane ba sa zato ne annahum lalle su mab'uthuna wanda za a tada su ba su yi zaton za a tada su bane su fuskanci hisabi ranar kiyama
yace li yawmin azim za a tada su li yawmin azim ga wani ne mai girma shine yinin tashin kiyama yayin yanzu yawma yaqumun nasu li rabbil alamin yawma yinin da yaqumun nasu dukkan mutane za su mike su tsaya li rabbil alamin ga ubangijin dukkan halitta za su tsaya gaban Allah Allah zai musu hisabi ba su yi tsammanin za a tashe su a wannan ranar ba ce na kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin Allah ya ce kalla tabbas lalle hakika inna kitabal fujjari lalle littafin fajirai masu ƙaryata Allah masu fito na fito da Allah littafin su ai mala amaluhum ayyukansu ake magana lafi sijjin yana cikin wani gud ake kiransa sijin nan ake ajiye musu dan kwa musulmi yace wama adraka ma sijin wama adraka mi yasanar da kai ma sijin menene ake kira sijin din nan na'am kitabun marqum kitabun wani littafi ne marqum da aka rubuta lamban fadire duka dama mala'iku suna rubuta akwai kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna akwai masu rubutu mala'iku wanda Allah ya hada mu da su suna rubutawa kullun to wannan rubutun har karshen rayuwar mutum in ta kare to wannan abun shine ake ajiye shi a wuri ga ayyukan da suka yi ga lambobi kowa da sunansa to a wannan wuri ake ajiyewa mummunan wuri ne a karkashin karkashi wanda ake kiransa sijin yayi kama da sunan kurkuku irin marar kan nan yace wailun yawma idil lil mukaththibin wailun yawma idil azaba ta tabbata a ranar rana lil mukaththibin ay mukaththibin allaha al mukaththibin ar rasul sallallahu alaihi wa sallama al mukaththibin al qur'ana lan nan dai azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗanda suke ƙaryata Allah waɗanda suke ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ga waɗanda suke ƙaryata al qur'ani lan nan za su gane mai qur'ani in filin kiyama ta tsaya yace alladhina yukadzibuna biyaumiddin alladhina sune wadanda yukadzibuna suke ƙaryata biyaumiddin ranan sakamako an ce za a mutu a diddige nama ya lalace kashi ya diddige kuma Allah zai dawo da rayukan mutane suka ce ƙarya ne suka ce ba zai yiwu ba a izamitina wa kunna turaban wa izaman a inna la mab'uthu yanzu in muka diddige muka lalace kasussuwan mu kasa ta cinye a ce kuma za a zo a tada mu kalkan jadida wato sabuwar halitta suka ce ba su yadda ba to Allah ya ce alladina sune wadanda yukadzibuna suke ƙaryata bi yaumiddin ranan sakamako yace wama yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim wama yukadzibu bihi aidan ma babu mai ƙaryata ranan tashin kiyama illa kullu mu'tadin sai dukkan wani mai ƙetare dokokin Allah athimin mai yawan laifi wanda ya san idan kiyamar nan ta zai aka hisabi shi zai shiga azaba mai tsanani ne to don ka gare musun ta tun daga nan duniya Allah yake kuma dole sai ka auku yace idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin idza tutla alayhi ayatuna wannan mutumin Allah ya ce irinsa idan ana karanta musu ana karanta masa ayoyin mu inji Allah subhanahu wa ta'ala baya yadda kala sai ya ce asatirul awwalina wannan ayat ta tsuniyoyin mutanen farko ne kawai yo za a ce qur'ani ma kawai inji wayannan mutane masu ƙaryatawa yace kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun kalla tabban inji Allah bal rana ala qulubi a yayi tsatsa akan zukatansu ma kanu abinda suka kasance yaksubuna suke aikatawa na ƙaryata Allah na ƙaryata annabi Muhammad na ƙaryata alqur'ani wato basu sun ma alqur'ani littafin Allah su ne ba sai suka dauki littafin Allah mahaluccin su wanda ya haluci iyayen su suka dauko da littafin wani suka hada suka ce daidai wancan din ko bai musu komi bai haluce su bai ba su lafiya ba Allah shi kadai ne da wannan haki amma suka ce wai Allah bai ishe su ba yace kalla innahum rabbihim yawma idin la mahjubun kalla tabbas inji Allah subhanahu wa ta'ala innahum lalle su wa'annan mutane in an ta da kiyama ar rabbihim game da ubangijin su ai ar rahmati rabbihim dangane da rahmar ubangijin su da mumune za su samu ranan kiyama su kan wa'annan la mahjubuna wanda za a kange su ne ba su ba rahmar Allah
wasu maluman suna cewa an rabbihim la mahjubun za a kange su daga ganin Allah a'a Allah ai ganin sa wahala ne yaushe zaka idanunmu ba zai iya daukan hakken Allah ba yanda dutsin annabi Musa alaihi salamu da yana mi ga Allah yace ka duba dutsin nan da Allah ya bayyana hakken sa kan dutsin ya narke annabi Musa ya suma ashe ba za mu iya daukan hakken Allah ba amma zai zo mana irin zuwan da yayin da annabi Musa sadda suka yi alƙawari yace Musa ka zo mu yi alƙawari mu yi meeting da kai na kwana 40 haka suka yi meeting din Allah na magana Musa na magana amma annabi Musa bai ga Allah ba kuma gashi suna magana ashe Allah shi ne mai cikakken iko ko alahirin haka zai hukuncin sa yace thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun su wannan mutane masu karyata wannan thumma yuqalu sai a ce da su hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun kun ga wancan bala'in wutan jahannaman nan gata nan tana tafarfasa din nan shine abin da kuka kasance kuke karyatawa a duniya yau gashi an tare kiyaman kuma an saka muku ga azaba nan da za ku shiga yace kalla inna kitabal abrari lafi illi kalla tabbas hakan kenan inna kitabal abrari lalle su kuma littafin masu tsoron Allah fabiya Allah masu da'a ma Allah masu da'a ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama masu da'a ma alqur'ani to su kan wayannan ayyukan su gaba daya lafi sijin yana cikin lafi illiyin yana cikin wani buda ake kiransa illiyin yana cikin wani abu da ake kiransa illiyin sai yace wama adraka ma illiyun wama adraka ma illiyun wama adraka mi yasanar da kai ya rasulullahi ma illiyun niye ake kiransa illiyun dinnan shi ma gashi nan kitabun marfu kitabun wani littafi ne ai da aka rubuta sunan masu tsoron Allah aka rubuta ayyukan su kaf gaba daya inji Allah marqun wanda aka rubuta sunayen su da su ayyukan su da su mala'iku suka rubuta gaba daya to shine wannan inji Allah anan ake aje shi a illiyin shi illiyin din yashhaduhul muqarrabuna makusantan Allah suna halartan sa suna zuwa wurin mala'ikun Allah suna zuwa wurin mutanen ƙorai mu'minai ma suna zuwa inji Allah subhanahu wata'ala yace innal abrara lafi na'im innal abrara lalle masu da'a ga Allah masu da'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama masu da'a ga alqur'ani sune abrara Allah yace lafi na'im sukan da an tare kiyama suna cikin ni'ima babu ruwan su da tashin hankali inji Allah yace alal ara'iki yanzuru alal ara'iki suna kan mashingidin su inda za su kishingida wato wanda Hausawa suke kiransa kwanciyar magirbi wanda za a kwanta a kishingida a huta wato gadajin su na kishingida ba na kwanciya ba na zinari Allah yace yanzuruna suna kallon irin horon da yanda ake yi wa waɗannan masu ƙaryatawa inji Allah subhanahu wataala yace ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im ta'rifu fi wujuhihim kana ganewa a fiskan su da kagan su waɗannan masu abrara masu da'a ma Allah nan da an tare kiyama kana ganewa kana ganin fiskan su da ka duba zaka ga fi wujuhihim fiskokin su nan akwai nabaratan na'im ni'ima ta farin ciki ta dausayin aljanna zaka fiskokin su suna ta dariya suna ta murna suna farin ciki domin an musu sakamako an ba su takardan su ta hannun dama an tabbatar musu za su samu aljannan su ga wuraren kishingida su huta na zinari yace yusqawna mir rahiqin makhtum yusqawna ana shayar da su min rahiqin daga irin nau'in giyar lahira wato makhtum wanda aka yinke ta aka kare ta ga karshen ta wanda aka shudanya da shi akwai zanjabil akwai kafur da shi ake yin ta ita giyar lahira yace khitamuhu mis khitamuhu cikon sa na karshe kuma miskun da miski ne wanda kafin ka zo wurin ma tana kanshi balle ka dauka balle ka kai bakin ka haka giyar lahira take wacce in mutum yana shan ta duniya bai tuba ba to Allah ya haranta masa giyar lahira domin giyar lahira sai an shiga aljanna yace wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun wa fi zalika a cikin wancan abun dadi da Allah ya shirya waɗannan mutanen ƙorai to shi ake so falyatanafasil mutanafisun masu musabaka su yi musabaka a kansa
duk mai son musabaka to ga abin da zai yi musabaka domin ya samu wannan nima in kiyama ta tsaya kada tsere shi a sallar asuba kada tsere shi a sallar azhar kada tsere shi a sallar la'asar kada tsere shi a sallar magariba kada tsere shi a sallar isha'i diddire kuma yana tashi yana nafilfilin dire yana istighfari yana tuba zuwa ga Allah daga laifukan da yayi ya bar su ba zai komo ba wa'annan in mutun ya tsare su to shine yayi musabaka tin daga nan duniya ba musabaka na kwallo koli a'a musabaka ka tsare addini wato don ka samu wannan ni'imata lahira dan kwa musulmi sai yace wa mizaju min tasni wa mizajuhu kai wannan biya malan hade haden ta Allah yace yana da yawa wa mizajuhu abunda aka khaddin nasa aka shudanya dai har yanzu aka sa mis din nan wato min tasnim sai da aka sa masa wani abu da ake kira tasnim to shi tasnim din fa ainai yashrabu biha almuqarrabun aidan yashrabu wani marmaro ne kawai da yake fukugowa na kunfa ya kunu wanda shi wannan marmaro yashrabu biha almuqarrabuna makusantan Allah kawai suke sha irin wannan sai mu ne da suka imani daga nan duniya yace innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhahaku innal ladina ajramu lalle wa'anda suke masu laifi a nan duniya kanu sun kasance a nan duniya minal ladina amanu yabhakuna suna yi wa masu imani dariya kaga katon banza in an ce fatiha bai iya ba balle a nemi sura balle a nemi fasaran qur'ani a'a bai iya ba zagi kurun ya iya idan ka rike qur'ani sai ce gashi can shi ma shi ne wai kai ka rike qur'ani shi ko katon banza bai iya komai ba idan ma da nasu za a shiga aljanna to shi fa bai ba ko shi din sai ka yi shi ka shiga aljanna da shi to bai yi ba nasun ma bai yi ba kaga ya zama katon banza a nan duniya a lahiran an tada kiyama ma yana katon banza magana ta kare masa shi domin wannan din bai iya ba kuma gashi yana zagin qur'ani littafin Allah sa kuma yana zagin wanda suka rike shi Allah ya ce babu shakka mujrimai masu laifi sun kasance suna yi wa mu'minai masu imani dariya a nan duniya suna musu gabe madan da zaka fito a ce gashi can sai an zo ai shiru saboda ka rike qur'ani ranar kiyama za a gane waye aiko qur'anin nan shine Allah ranar kiyama za a gane wai qur'anin nan waye Allah ya turo a kawo masa za su gane annabi Muhammadu ne ranar kiyama za su gane wai wa ma Allah ya turo a sakon tukunna za su gane mala'ika jibrilu ne sannan za su gane qur'ani yace wa idza marru bihim yataghamazu wa idza marru bihim idan mumune suka wuce ta gaban su yataghamazuna sai su rika zumdin su wannan ya kalli wannan wannan ya kalli wannan su yi murmushi suna zuɗin mumune in za su wuce malan kalli mumuna dabi'a dabi'a dai ta dan wuta kawai gata kai kure da gaske kaga wannan ya kalli wannan za su yi dan wani murmushi a ce shikenan haka suke yi mumune a nan duniya amma mi wa idan qalabu ila ahlihim bayan sun gama yi wa mumune tsiya sun musu izgilanci sun gaji wa idan qalabu ila ahlihim idan suka koma gida wajen iyalensu kuma in qalabu sai su juya fatihina suna masu alfahari ai su ne da gari ai su yanzu ba kaman su malan kaji abin da suke yi bayan su a wajen Allah ba kowa bane don ba su san littafin Allah ba akwai wasiƙan da Allah ya turo kai dan adam ma wato ya manta mutuncinsa shi bai isa Allah ya masa sako ba bai isa ba waye shi amma Allah ya tada mala'ika jibrilu ya kawo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani yace ka kai wa annabi Muhammadu ya fada wa mutanen duniya ga abinda nake so amin ga abinda bana so amin ka duba fa dan adam don kai Allah yayi wannan sako amma yayi wadi da shi yanzu idan Allah in ka koma ranar kiyama Allah yace na aika maka alqur'ani na ko baka ji an ce alqur'ani littafin Allah bane to yayi kai da shi sai ka ce tsiya kai wa masu rikewa kawai sai ku daidaita da Allah kai gara shirya ɗan uwa musulmi a san Allah Allah ne a san Allah ya yi wa sako duk abin da kake takama da shi Allah shi ya halice ka yayi babanka yayi kakanka to ashe ko in yayi wa sako ka tsaya ka kalli sakon nan nasa menene yake so a ciki ya ce ga wasu abubuwa in kun yi za ku samu aljanna ga wasu abubuwa idan kun yi wuta za ku tafi ai ya gama muku adalci domin ku ya kawo amma ka duba inda duniya ta lalace malam in ka rike qur'ani ka zama maye kawai a wajen mata yanda maye yake da bakin jini a wajen mata haka wanda ya rike qur'ani yake da bakin jini a wajen mutane ɗan uwa musulmi haka take tafiya kuma za a gane mai qur'ani yace wa idza ra
ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun kaliba wa idza ra'awhum su wayannan katin banza dai mujrimai idan suka ga mu'minan nan za su wuce ta gaban su kalu sai su taba wannan su taba ce su wannan sai su ce inna ha'ula'i ladallun wadancan mabatattu ne wasu sun ce qur'ani kawai malam ba haka ake yi ba ga su can sai su nuna su inna ha'ula'i ladallun lalle wadancan batattu ne sun ce qur'ani kawai shi kuma annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama martabar sa shine alqur'ani da alqur'ani ya zama manzo kuma a cikin qur'ani kai ka samu sunan annabi muhammadu in ba da qur'ani ba za mu son aiko annabi muhammadu ba haka nan in ba don injila ba za mu son aiko annabi isa ba haka nan in ba don attaura ba za mu son an aiko annabi Musa ba haka nan in ba don zabura ba da ba mu son an aiko annabi Dauda ba haka nan in ba don suhufi Ibrahim ba da ba mu son an aiko annabi Ibrahim ba ƴan uwa musulmi wannan littafin shine mukamin annabawa da shi suka zama manzanci daga Allah yace wa ma ursilu alaihim hafizin Allah yace kai kattin banza mujrimai masu laifi da kuke wa musulmi gabe kuna musu izgili har ma in sun wuce ta gamazin kuna nuna su kuna cin naman su kuma kuna musu dariya kuma in sun zo ku ce gabatattun can Allah ya ce to ai ni wa ma ursilu alaihim hafizina su wayannan mujrimai masu laifi ai ni ban aiko su su kiyaye miye mummune suke yi ba mi ya hada su da su tunda sun ce qur'ani na da na aiko bai isa ba to su kyale mummunan mana ai ban aiko su su kiyaye miye mummune suke yi ba su kyale su yi aikin su in an je lahira kowa ya kawo abin da ya aike aje a gaban Allah ba magana ta kare ba ke ce fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhaku malan kali abin da za a yi wa mu'mine su kuma ranar kiyama Allah ce to fal yawma a yau allamu lamul ahadi yau innan yanzu nan da kiyama ta tsaya Allah ya ce fal yawmal ladina amanu wa'inda suka yi imani kaf wanda aka musu izgilanci wanda aka musu gabe wanda aka zazzage su nan to a yau min al kuffari yadhakuna su ma za su rama dariyan su zuwa ga kafirai za su rama a wani hali suke lokacin alal ara'iki malan kaji Allah alal ara'iki suna kan gadajen su na kishin gida sai an ba su gadajen dinare sun zauna su ma sai a gitto da masu laifin nan suna daure Allah ya ce sai sun rama dariyan da ake musu su ta kirkirewa da dariya su ma musulmi bayan nan ma al tuwibal kuffaru ma kanu yaf'alu Allah yace ya kuma mu ne su ce na'am Allah yanzu da aka kawo kafirai kuka rama dariyan da suka muku a duniya da izgilancin da suka muku kuna gani hal tuwibal kuffaru an rama wa kafirai nan ma kanu yaf'aluna abinda suka kasance suke aikata muku a duniya mu ne su ce Allah mun rama bala mun rama Allah sannan tukun akai su wuta mumune akai su aljannan su magana ta kare kuma yace bismillahir rahmanir rahim idan sama'u shaqqat to wannan suratu tadfifi ta kare abinda muka fassara da kuskure a ciki Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai a ciki da ni da ku masu sauraro Allah ubangiji ya tara mu a cikin lare ba mu ikon aiki da wannan ayoyi yanzu kuma za mu shiga suratul inshiqaqi Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim idan sama'un shaqqat wato idan sama ta tsage wato idza innan zarfun ne lima yastaqbilu min az-zamani duk inda ka ji shi idza innan wato ba dan uwan izi bane izi ne shi in yazo to lima ma ba min az-zamani idan ka ji an ce wa idh qala ibrahimu wa idh qala rabbuka wa idh qulna to wannan zaka ji labarin da za a baka an riga an yi shi amma idza in tazo ita zarafi ce kuma sannan abinan sharadi ce wato idza sama'un shaqqat kuma duk idza wato mafi dama murare wato fi'il madi ne yake biyo da ita dukkan je ka duba idza idza sama'un fatarat idza sama'un idza shamsu kuwirat idza gashi nan dai wato in dai aka ce idza dinnan idza zulzilatil ardu to galibi in tazo zaka ga fi'il madin yake binta amma abun bai zo ba gashi an riga kaman an yi shi
don haka kuma idan aka ce iza innan to insha kadin fi'il takidin ne akwai wani wato fi'ilin tukunna ai idan shaqqat as-sama'u in shaqqat shine aka mahdhufi wato duk iza tana da wannan ai idan sama ta tsage tsagewa in ji Allah subhanahu wa ta'ala yace idza sama'un shaqqat idan sama ta tsage tsagewa yace abinat li rabbiha wa huqqat wa abinat li rabbiha ai sami'at li rabbiha ta ji umurni daga ubangijinta wa huqqat kuma an tabbatar mata da wannan umurni ta tabbatar Allah ya mata umurni ta tsage kuma ta ji umurnin kuma ta tsage kai da'a ma Allah yace wa idhal ardu muddat wa idhal ardu lokacin da kasa kuka gani muddat an miƙe ta an shimfuda ta gaba daya la tara fiha iwajan wala anta an miƙe babu turu bande gangare ta yi sabsafan ta miƙe inji Allah subhanahu wa ta'ala to wannan duka alamu ne na tashin kiyama yace wa alqat ma fiha wa takhallat wa alqat ma fiha kasa ta jefar da ma fiha duk abun da yake cikin ta ai idza zulzilatil ardu zilzalaha idan aka girgiza kasa irin girgizanta wa akhrajatil ardu asqalaha kasa za ta fudda nauye nauyen ta duk koni kabari da aka binne mata a cikin ta za ta haro shi waje inji Allah subhanahu wa ta'ala ai wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha tajifat da duk abun da ke cikin ta wa takhallat tawfanta yanzu cikin ta babu sauran dan adam duk ta haro su waje yace wa adinat li rabbiha wa huqqat wa adinat li rabbiha ita ma kasar ta ji umurni daga ubangijinta wa huqqat kuma an tabbatar mata ta ji Allah ya ce ta miƙe ta fito da duk abun da ke cikin ta kuma ta tabbatar da wannan umurni ta fito da duk abun da yake cikin ta inji Allah subhanahu wa ta'ala wannan duk alamu ne na tashin kiyama ranan kiyama ta tsaya kenan yace ya ayyuhal insanu in kakadihun ila rabbika kadhan famulaqi ya ayyuhal insan ya kai mutum wanda aka maka wannan bayani inda zakai hankali ai ya kamata kai innaka lalle kaifa ka sani kadihun ila rabbika kadhan kai mai hawan wani hali ne zuwa ga ubangijinka na wahala dubiretin san da aka dauki cikin ka daga ciki ma kana shan wahala mala sannan aka haife ka nan ma kana shan wahala ka fara rarrafe ka je ka dungura an ce ya fasa goshi yana so ya koyi tafiya gashi dai wahala tun daga nan zaka shige ta kai ta ciwo kai ta zazzabi kai ta fama da kai mala har ka girma ka zo kai gida kai ta dan karin wahala mala wajen nemo abinci mala hawa dai bisa hawa daga rarrafe ka koma ta tashi kana tafiya daga nan ka koma saurayi mai karfi daga nan ka koma dattijo daga nan ka zama an murmushe shekarun ka gaba daya ya kare ka kama abin da zaka yi ba zaka iya komai ba kuma tsufa ya kama ka in kuwa musulmi kadahan kai mai hawan wahala ne zuwa ga ubangijinka kadahan kuma idan baka bi wannan littafi ba idan baka bi wannan umurnin ba famulaqihi kai mai gamuwa da wahalan ne kuma in kiyama ta tsaya wahalan duniya ma bata zama komai ba akan ta kiyama yace fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira amma man utiya amma wanda aka bashi kitabahu littafin sa certificate din sa kamar yanda ake ba dan makaranta certificate a ya gani ya ci ne ko ya fadi to haka nan Allah zai yi awun kaya wanda ya ci nasara ya ci wanda bai ci ba ya fadi wanda duk suka ci nasaran nan aikin su yayi kyau sun yi Allah abin da yake so a nan rayuwar duniya to su ne za a ba su takardan su ta hannun dama certificate din su ta hannun dama Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu fa amma man utiya kitabahu amma duk wanda aka bashi littafin sa bi yaminihi ta hannun dama wannan yayi ta yo ko anan duniya ne dai certificate din ka ya fito na makaranta aka ce kai ne na daya mala ai kai murna murna ba a san iyakanta ba to balle a lahira to irin wannan Allah ya ce fa saufa da sannu yuhasabu za a masa hisabi ba wai ba za a masa ba amma hisaban yasira hisabi mai sauki za a masa domin dan aljanna ne an bashi certificate din sa ga lamban aljannan sa ga lamban ni'imomin da duk suke cikin aljanna wa yudkhiluhumul jannata arrafahalahum zai Allah da kansa zai shigar da su aljanna kuma ya musu ta'arifin ta aljanna akwai kaza aljanna akwai giya aljanna akwai nono aljanna akwai ƴan mata komai sai Allah ya gaya muku abin da yake ciki aljannan ka
bayan ka ji halin da suke ciki sun yi Allah abin da yake so a nan duniya yace wa yanqalibu ila ahlihi masrura yanqalibu wannan dan aljanna da aka bashi takarda ta hannun dama aka masa hisabi mai sauki wa yanqalibu zai juya ila ahlihi zuwa ga iyalansa yan matansa na aljanna na hurul ain wanda Allah ya tanada masa da matansa da ya tafi da su a nan duniya idan shi yayi aikin aljanna matan sun yi aikin aljanna duka za a hado su to zai koma zuwa ga wannan iyalan nasa da ya samu na hurul ini da na gida in sun bi aikin Allah dukan ku kun samu aljanna to wannan mutumin zai koma ila ahlihi zuwa ga iyalansa da yan uwa musulmi masrura yana farin ciki domin ya futa a bakin ciki har abada farin cikin lahira kuma in an shige shi har abada babu ran da zaka samu bakin ciki kuma ya huce dole ya koma yana ta farin ciki cikin iyalansa yace wa amma man utiya kitabahu wara yace fa sawfa yad'u thubura kuma gaban wa yasla sa'ira Allah yace wa amma man utiya kitabahu bishimalihi amma wanda aka bashi takaddansa certificate dinsa wara a zahrihi ta bayan bayansa shine wani gun Allah yake cewa amma man utiya kitabahu bishimali aswatul ma'ariji wanda duk aka bashi takaddansa ta hannu hagu wuta ta tabbata zai ga lamban gidansa na wuta zai ga azaban da duk take cikin wannan wuta shi ma an bashi malam magana ta kare Allah yace aka bashi wara a zahrihi shine maran ta bayan bayansa wannan ka kasa kunne a filin kiyama fa saufa da sannu zaka ji ya da usubura yana kiran halaka yana ci wayyo Allahnsa ya shiga uku ya shiga uku shiga ukun da bai fita ba ya shiga kenan ɗan uwa musulmi Allah yace fa saufa ya da usubura sannan kuma wa yasla sa'ira sannan ai waya da kulu sa'inara sa'iran nara sa'ir zai shiga wutan sa'ira a wata qira'an wayu salla sa'ira za a kona shi a cikin wutan sa'ira malam mutum ka ji makoman sa to yanzu wanda Allah ya bashi takarda da kansa Allah ne yake rubuta certificate din nan yace wannan kai dan wuta ne ga takarda nan dan aljanna kai dan aljanna ne ga takarda ta hannun dama kai dan wuta ga ta hannun hagu kowa an kai shi gidansa mala'iku Allah ya ce inna mala'ikur rahama su ce ga mu wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran kore ka dan aljanna gidajen su jama'a jama'a ga sunan ku kai su inna mala'iku zabaniya na Allah wato masu tsaron wuta su ce ga su Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran ku zo kore ka wannan kafire gidajen ku kora su ma ake cewa a maluma ku kora su gidajen su na wuta su ma zammaran jama'a jama'a inji Allah subhanahu wataala hatta idza ja'uha har sai su lokacin da mala'iku zabaniya suka kawo su gaban wutan nan futihat abwaabuha sai a bude kofar wuta ita ba a bude ta da wuri don ka ta huce da an bude ta bab sai ta zo ta kwashe su da kansa ta shiga da su cikin gida inji Allah subhanahu wataala mala'ikun za su ce a'a alam yatikun nadhirun ya ku kuka sake za ku shiga wuta a lahira yau masu gargadi ba su zo muku bane sun muku wa'azi Allah yana son kaza Allah baya son kaza kalu bala su ce lalle sun zo mun karyata ne fa kazzamna wa qulna ma nazara mun karyata muka ce su ba komai bane malan kaji abun da zai same su in kiyama ta tsaya Allah mala'iku sai ku zo fadakuluha khalidina ku zo ku shiga za ku dawama a cikin ta wanda dai Allah ya ce zai dawama a cikin ta na ga yanda za kai ka fito da shi wajen Allah zaka je ka karbo certificate din ka yaga kace mu je wajen Allah ku wace hanya zaka bi Allah ya riga ya bada certificate yaga shi zaka yi ka je ka ce wa Allah wannan fada na ne kai ai aiki tun daga nan kawai daga nan Allah amfanin qur'ani kenan Allah ya turo qur'ani na muku alƙawari ga abin da nake so duk wanda yana masa alƙawarin aljanna ga abin da bana so duk wanda yana masa alƙawarin wuta ba lahira ake aikin ba a nan duniya ne ka tsare salloli ka bi iyayenka ka kyautata wa makota ka bi kai salloli ka su tsere ka kai azumi kai zakka in kana da kudi ka kyautata wa iyayenka ka tsare dokokin Allah malan da ka je Allah bai saba alƙawari dama ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula duk wanda suka yi aiki mai kyau a nan duniya Allah ce in sun je gidan aljannan firdaus ta su ce Allah ne zai saba alƙawari to yaya za a yi kaje ka ce wani zai fito da shi to ya ga takardan zai yi ta Allah wanda ya ba su nan wutan ashe Allah ya riga ya cece mu manzon Allah ya riga ya cece mu manzon Allah ya zo da Qur'ani a cikin Qur'anin Allah ya aiko shi duk wanda yayi kaza wanda yayi kaza dan aljanna duk wanda yayi kaza wanda yayi kaza dan wuta ne malam Allah ya fita hakim mai
ya rage duka duba Qur'ani menene Allah yake so don kai me Allah baya so don ka bar shi wannan shine abin da ya rage mana kawai yace mana innahu kana fi ahli masrura innahu dalili shi wannan mutumin da Allah ya banka shi a wuta yanzu yake kiran halakan nan kana ya kasance a nan duniya fi ahlihi cikin iyalensa na duniya masrura yana da alfari ai su su ne garin nan ai su ne kuma katon banza bai san komai ba kare shi kace ya kawo fatiha kira'anta mai kyau da fasaranta a wuri in ba ku ini a wurin ba amma su ne masu alfahari a nan duniya yace innahu zanna an lan yahur shi wannan mutumin da yake abinda Allah ya turo nan harkansa kawai yazo ya kama a duniya innahu lalle shi inji Allah yace zanna an lan yahur yayi zato ba za a dawo da shi wajen Allah ba kawai ya sha kenan to yau gashi an dawo da shi wajen Allah an kade yace bala inna rabbahu kana bi basira bala a ya daina wannan zato haduwa da Allah kan za a hadu inna kana bihi basira ubangiji ya kasance dangane da wannan mutumin tun da daren da uwarsa ta haife shi har zuwa ya girma har zuwa ya tsufa har zuwa ya dawo ya mutu Allah ya ce kana bihi basira Allah yana kallon duk abin da ya gudanar a duniya a rubuta ya dai zamanin ba za a mai da shi wajen Allah ba duk abin da yake a duniya Allah ya ce ina kallo tun daga yarunta har zuwa girma har zuwa komai me kyau ne ko mummuna duk Allah ya ce ni ina kallo abin da duk kai yace fala uqsimu bishafaq Allah ya ce fala uqsimu bishafaq ba na rantsuwa da shafaqi shafaqi shine in ranar magariba ta fadi zaka ga wani jaja a yamma to wannan shi ake kiransa shafaqi yace ba na rantsuwa da wannan yace wallahi wa ma wasaqa bana rantsuwa da dare wa ma wasaqa da abun da duk dare ya kunsa na aljanu na abun tsoron cikin sa Allah ya ce babu ba za ka rantsa ba wannan abun maganar da na faɗa muku ku ba ku san rantsa muku ba maganar Qur'ani nan gaskiya ne ku karyata ku gari yace wal qamari idha tasaqa wal qamari bana rantsuwa da wata idha tasaqa lokacin da ya cika daren 13 daren 14 iya cikan sa kenan ya fara yana dan firit daga yamma dan karami yana tafiya yana kara girma nan da yake kwana 14 ya riga ya cika kokonsa daga nan kuma zai fara rabuwa dan kadan kadan Allah ya ce bana rantsuwa da shi domin ai da dare da rana da wata yace wa min ayatihi al-lailu wa min ayatihi ne tabiyo ta sura can ko sarriya ne ko wace ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal-qamaru yana daga cikin ayoyinsa dare da rana da wata da abinan da da yini duk gaba daya ce ayoyinsa ne ayoyi ne yake kawowa don akwai maganar da yake so ya gaya mana yace la tarkabunna tabaqan an tabaq la tarkabunna lalle za ku hau tabaqan wani hali an tabaqin daga wani hali za ku yi rayuwanku kun yi rayuwan duniya za ku mutu kuma yanzu za ku waye gari za ku koma yanayin rayuwar lahira kuma ɗan uwa yace kama lahum la yu'minu to tunda sun san akwai wannan a gaban su Allah ke tambayan su famalahum me yace menene dalilin su me ye hujjan su la yu'minuna ba ta imani da wannan alqur'ani me ye dalilin su yace wa idza quri'a alayhim alqur'anu la yasjudu shi duk Allah magaran sa kan qur'ani ne ko ayyada da shi ko kada ayyada da shi ya rage amma dai mutum komai kafirci sa ya san littafin Allah sa kenan wannan ba na mutum bane Allah ya ce me ya same su wa idza quri'a alaihimul qur'anu idan an karanta musu alqur'ani la yasjuduna la tawaduna ba sa sujjada ga Allah ba sa kankantar da kai da Allah su zo su bi dokokin Allah me yasa yace balil ladina kafaru yukazzibu bal a Allah ya ce annabi Muhammad ba ma rashin imanin ba alladina kafaru su wanda suka kafuta kungurun ma yukazzibuna alqur'ana suna karanta alqur'ani ne sun ce ma ƙarya ne ba sai ka yadda da Abu Matukun zaka yi imani da shi ba to sun ce ƙarya ne yace wallahu a'lamu bima yu'un Allah kuwa tun daga haluttansu a'lamu yafi kowa sanin bima yu'una ay yaquluna wa ya'maluna Allah ya san maganan da suka yi tun daga farkon magana koyo maganar mutum har ya tsufa iya duk maganganun da suka yi suna nan a wajen Allah a aune da abin da duk ya aikata tun yana karami har ya tsufa ya mutu ya koma ga Allah Allah ya ce duk abin da suka yi na san shi yana nan a duniya yace fabashiruhum bi'adabin alim fabashiruhum wannan albishir da muni yake annabi muhammadu ai ga tsaye ne ya za a ce albishirinka kace goro fari ko ja kace fari
to Allah ya ce zaka shiga wutan jahannama wannan wani irin albishir ne bi'sal bashir albishir yayi muni anan amma duk da haka Allah ya musu gade yace fa bashirhum irin wayannan mutane annabi ya rika musu albishir bi azabin alimin suna da azaba mai radadi in kiyama ta tsaya ashe albishir din na gade ne yace illal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun illal ladina amanu sai dai wayanda suka yi imani imani fa anan duniya ake dan uwa musulmi bayan sun yi imani wa amilus salihati wato suka yi ayyuka na kwarai ayyukan da Allah yake so ya riga ya rubuta mana su ya gaya mana su ga sunan wayanda baya so ma ya riga ya gaya mana to wayanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi ayyuka na kwarai yaruntansu sun yi amfani da karfin su sun yi ibadar Allah ba ta wuce su ba in sun zama dattawa suna ibadan Allah daga nan har tsufa ya kama su tashi ma ba za su iya ba kai daga nan ma wasu ba za su kashi ma sai su yi a wurin fitsari ma sai su sai an gunke musu saboda tsufa kawai yanzu ba su san ma lokacin sallar ba abinda suka sani yanzu to yanzu wannan wace ibada za su yi to Allah ya ce in dai an samu mutum tun yana yaro ya dage yayi wa Allah aiki yana girma yayi wa Allah aiki to dun in tsun wannan tsufa ta kama shi bai iya komai yanzu Allah yake wayannan mutane tunda sun yi aiki suna yara tsufa ne yanzu ya hana su ba za su iya ba ba za a daina rubuta musu lada ba lahum ajrun ghairu mamnun suna da lada wanda ba a yankewa ba a tauye shi yanda ake ba su sanda suke da lafiya suke aiki Allah yake rubuta musu lada to ko sun kasa Allah ba zai fasa ba su wannan ladan ba dubi gwamnati in kai aiki ka tsufa ta ba retire sai a baka pension daga ratuti za ka rika karban pension har ka mutu gwamnati ce kawai ta iya Allah bai iya ba Allah ce ni ma duk wanda suka min aiki har suka tsufa ba za su iya yi ba yanzu ladan da na saba ba su ba zan daina ba lahum ajrun suna da ladan su ghairu mamnun wanda ba a yanke shi har su koma ga Allah in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokaci ya yi to sai mu to a dakata mu ba sai mu dakata mu lokaci ya yi to shi ke sai mu kwana yi malam Allah rahama malam Shabiru wato sura mun tsaya nan cikin suratun ya binan an shiga aki ko abinda muka fassara a cikin da kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lana ya bamu ikon aiki da wannan ayoyi nata Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ƙasashen magota Allah ka zauna da mu lafiya wannan kashe kashe da ake gabar da yamma da arewa Allah ubangiji ka kawo mana saukin sa ka yaye mana da kame kame da ake da kashe kashe da ake Allah ubangiji ka yaye mana ka yaye mana wannan kuma annoba da ta shigo ta corona wanda ake fama da ita a duniya Allah ubangiji ka yaye mana ita Allah ka dauke ta a wannan kasashe namu na Afirka Allah ka dauke ta a kasashen duniya ma baki daya ubangiji ka yaye ta kai ne maganin ta Allah ubangiji ka yaye ta wanda suka kamu Allah ka ba su lafiya mu da bamu kamu ba Allah ya kare mu ubangiji ka dada ba mu kariya Allah ka samu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ما شاء الله.